fari dai na san jama'a za su ga wata irin fuska kamar dai fuska ta dan adam kamar ba ita ba, kuma na san al'ummar annabi za su zo su ji waye ne daga ina yake kuma menene aikinsa. A da farkon fari dai muna son mu ji sunanka daga bakinka. Sunana Muhammad Hashimu, wanda aka fi sani dan gwari. Danwa? Dan gwari. Ni ina nan a gidan wasa na Trailer Park Wash a cikin garin Gombe. Kuma ni MC ne na gidan wasa. Kuma ni comedy ne. Sannan mu maganar da zamu yi shine duk dan comedy a Najeriya. Dan comedy ba ni ba na dakin yan uwa. A to wai ina so in maka wata tambaya kwaya ɗaya a dunkule kuma wanda za ka warware mu yawa. Da farko me ake nufi da comedy? Ka san ba kowa ya san abun da kuke nufi da comedy ba. Ka ji aikin hankali. Wato shi ma'anan comedy a Hausance da Turanci ne comedian, da Hausa masu barkwanci. Oke, to da Turanci kuke yin comedian din kenan? Ba wannan magana da Hausa muke yi saboda al'adun Hausa muke yi. To me yasa ka rena al'adar ka ta Hausa baka kira abin da kuke da harshen ka na Hausa baka kira shi da Turanci? Kuma kasancewa kai ba Hausa ne. Domin yi wa Turanci kuskure, aka kaga farin layi Turanci, mun dawo layin mu na Hausa wato barkwanci. A na ga riga a jikinka wanda take ba da alamar riga ce ta jihar Adamawa United ta kungiyar kwallo. Kana taka rawar gani a fannin kwallon kafa ne ko kuma bayan wannan na ji ka ce kai dan Kano ne kuma ga ka da rigar Adamawa United. To bari in dawo hanya ka normal. samu wannan riga. Bari in dawo normal fuska. Ni dai na yi kwallo a Adamawa United a 2006 zuwa 2007. Da duk wanda ya kalle ni ya san na buga leda a kungiyar Adamawa United daga 2006 zuwa 2007. Kuma ni a taka ne. Sannan na zo garin Gombe screening a Gombe United. Allah ya sa ban ci ba. Ni a cikin garin Gombe ne. A sakamakon ka ce kai duk wanda ya kalle ka ya san dan kwallo ne kai a Adamawa United shekarun baya. Wannan ya sa zan tambayi waɗanda suke kusa da kai ko wani zai iya ba da labarin lokacin da ka buga wannan kwallon saboda mu tabbatar da gaskiya. Zahirin magana.